ubangijin Allah mini dawon kufana Abdurrahman yau muna nan tare da ku Accra Beach kusa da Lancaster Square in Accra Center ba wani abin sa kuka zo nan ba Allah yayi wata sance a Qur'ani a suratul Ankabut yana nan gode a can a suratul Qasas ko namal Allah yace hada khalqullah wai ga halitta Allah kuma wannan teku muna duban sa sassafe da muka zo nan yau Juma'a subhanallah wai ga ke kwance Allah yace wannan halitta na ne fa aruni ma da khalaqa alladhina min yanzu ku nuna mini ina halittan wayan da ake bautar su kuma sa bayan Allah kaje gidan fassa ko gidan turu ko gidan wane ne kana ganshi kamar shi ma Allah ne da Allah a gama Allah da wani cikin bauta ya salam ba wa Allah ka duba halittan Allah Allah yana tambayan fassa yace hada khalqullah wai da halittan ni Allah yanzu ku nuna mini ina halittan wayan da ake bautar su kuma sa bayan Allah bayan Allah wallahi Allah na da girma ne cikin God ya antu wannan abu yana fice wannan kamar ya isa Allah ya halakar da duniya da shi ya shirya bar don soyayya Annabi Muhammadu to ubangiji Allah ya sa mu so manzo Allah to Allah ya riga ya neme mu alfarma yau Juma'a ku yi masalati ku yi salati dai maga Annabi Muhammadu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka bil wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid Allah ka karama mun tuka salati Allah ka samu su Allah ya muna shafa'a kiyama duk wanda zai samu wannan tuka ya isar da shi wajen Allah maka albarka wajen Allah ya buka tuka wajen basu